Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkan mai rai mamaci ne. Yau mun wayi gari da labarai masu tashin hankali na haɗari da waɗannan matasa bayan Allah suka tafi, wanda suka je jihar Ogun a Abeokuta suka shiga cikin gasa ta ƙasa da aka yi na wasanni don haɗa kan 'yan Najeriya da tabbatar da zaman lafiya. Wannan bayan Allah sun je Ogun a birnin Abeokuta an yi wasanni kuma sun samu nasarori iri-iri. Sun taka rawa sun ba da gudunmawarsu don ci gaban haɗin kan ƙasa da zaman lafiya. Sun dawo gida kan hanya suna gab da shigowa gida Allah ya karɓi rayukansu, suka gamu da haɗari. Motarsu mutum 22 suka rasu, mutum 9 suna asibiti. A madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yake miƙa ta'aziyya ga iyaye, 'yan uwa, 'ya'ya, yayye da ƙanne baki ɗaya na waɗannan zakakuran matasa. Ya miƙa ta'aziyyar mai girma gwamna gare su da al'ummar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Kuma abin da suka je suka yo aiki ne na ƙasa baki ɗaya. Kuma akan hanyarsu ta dawowa Allah ya jarrabe su da wannan ibtila'i, ya jarrabi al'ummar jihar Kano da 'yan Najeriya. Wannan tashin hankali ya kai matuƙa, abin tausayin ya kai matuƙar gaske. Abu ne da ya sa mu cikin juyayi matuƙa. Muna addu'a Allah ya ji ƙansu da gafara, Allah ya musu rahama, Allah ya sa jannatul firdaus ce makomarsu. Kuma waɗannan bayan Allah, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ke ƙasar Saudi Arabia a yanzu, nan da nan da jin labarin ya aiko da saƙon ta'aziyya kuma ya ba da umarnin kowanne mamaci a kai wa iyalansa naira miliyan 1 domin su ci gaba da kula saboda harkar zaman makoki da buƙatu na gaggawa. Naira miliyan 1 kowanne mamaci da kuma kayan abinci za a kai musu. Insha Allahu ta'ala mun je asibitin Nasarawa inda muka duba gawawwakin waɗannan bayan Allah su 20 muka gani. Su 22 ne, mutum 2 iyalansu da suka ɗauko su ba su fito da su asibiti ba, sun wuce da su gida. Amma dai 20 da ke Nasarawa mun je mun tar da su, kuma bisa shawarwari da muka yi da 'yan uwansu mun yanke hukuncin cewa kowa zai ɗau tasa gawar, tunda haka mutane suka fi so, su je gida a yi mata sutura. Da mun riƙa tunanin ko a haɗu a yi musu wanka, a yi musu sutura, a haɗu a yi musu sallah a babban masallaci na gidan sarki. To amma 'yan uwansu da iyayensu da suka zo nan sun nuna sun fi son su tafi da su gida. Wasu ma kafin su zo nan an tura tuni an yi haƙan kaburburansu. Don haka muka sahale musu su ɗauke su su tafi. Kowa an ɗau hotonsa wanda zai karɓi gawar da kuma adireshinsa cikakke. Muna addu'a Allah ya ji ƙansu da gafara, Allah ya yafe dukkanin kurakuransu. Mun leƙa asibitin Murtala, su ma mutum 9 da suke can, alhamdulillahi nasu da sauƙi. Mutum 1 ne kawai yake cikin raɗaɗin ciwo da damuwa, amma dukkaninsu baki ɗayansu kowanne kusan za ka yi masa magana, za ku yi magana da shi ya amsa. Raunukan da suka yi na ƙuƙƙujewa ne, da wasu sun gamu da raunukan da ɗan zurfi an yi musu ɗinki, suna nan dai cikin ƙudurar Ubangiji cikin hayyacinsu, kuma sun nuna alamar wato marowa sosai, kuma muna sa ran za su murmure ba da wani tsawon lokaci ba insha Allahu ta'ala. Shi ma kuma gwamnatin jihar Kano za ta jibinci dukkan abin da ya kama na hidimar ko buƙatu na magunguna da za a yi musu, da ma ko dai me za a yi. Gwamnatin jihar Kano ta ɗau nauyi har Allah ya ba su lafiya. Muna musu addu'a su ma Allah ya gaggauta musu sauƙi cikin rahamarsa. Wannan al'amari kamar yadda na faɗa abu ne mai tada hankali ƙwarai da gaske. Wato jarrabawa ce, Allah ya jarrabe mu da wannan musiba. Muna fatan Allah cikin ikonsa shi ne mafi sanin abin da ya fi alheri gare mu. Bayansa ne ya karɓe su, muna ba da haƙuri ga 'yan uwansu da abokan
abokan arziki duka a yi haƙuri mu ci gaba da yi musu addu'a wanda suka rasu, wanda kuma suke asibiti su ma mu ci gaba da yi musu addu'a ta samun sauƙi cikin gaggawa insha Allahu ta'ala. Muna yi wa al'ummar jihar Kano baki ɗaya ta'aziyya a madadin mai girma gwamnan jihar Kano da gwamnatin jihar Kano. Muna yi wa iyalai da 'yan uwa da abokan arziki na waɗannan bayan Allah ta'aziyya. Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya yafe kurakuransu, Allah ya sa jannatul firdaus ce makomarsu.